ladabi mu durkusa mu gaida rasulullah. Annabi kai ne dai ta shugaban ababullah. Komai kaya mana mu dole ne mu ce maka madalla. Zo rasuluna wa wallahi kafi kowa ya larabawa jinin hashimawa mai kyauta da baiwa mai birge kowa nan bai taka kowa mai baiwa kowa ta mai daɗaɗawa mai ne abin yabawa